ɗebo kayan ka zo mu tafi guzurin da ka ɗan yi kwaso ayya mu ce akwai dubin shani. Goge kayan kasa a jaka aboki turayen 20 ga safar ranar akwai. Sai annabi kun yi jungun me kuke jira ne haka? ai na annabi wallahi ranar ne ta ki zuwa mun matsa taro wannan 20 ga watan safar din ai ta nisa mun matsa muji irin sa da buwaya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun matsa muga irin wankan nan da shehi awal mai sharifai ya fito kamar dawisu ga yana faɗan gwalagwalai na annabin kasaita yasa ga aboki na ma Aliyu Haidar ya matse zo ga yar kanwata ita ma ta matsu ga Malam Nuhu ma ya ce ai shi ma zai je dama ai shehi awwal ya ba ɗan hawaisu ya faɗa ma ɗan hawaisu ko ya ga ma Yusuf Sagayya ya ce duk sabon masu a isar ma masu annabi duka su kwaso kayan su yo ayyamu to ga Nuhun na ma ya ce za shi ga Nuhun na can mahima ya ce shi ma za shi ga Aliyu ma. To Allah ya kai mu dai wannan rana dai mun maɗa tiyatar wallahi shi yasa gaba ɗaya kaga mu nan dole mu yi tungun